fitar da background ta hanyar amfani da auto cut. So yanzu za mu yi amfani da manual cut mu fitar da background na hoton da za mu zaɓa. Ga manual cut nan mun gani, shi ma ya sake ba mu option. Za mu shiga hallau use gallery. Mun shiga gallery ɗinmu ga shi nan gun. Za mu je mu sake ɗauko hoton da muke so mu fitar wa da background. Mun shiga folder namu. So kamar wannan wato mun kawo hotonmu a nan, to ya ba mu abun nan damar mai saving ɗin shi. To ga shi nan mun kawo shi inda za mu yi mashi aiki. Kamar yadda muke gani a nan ƙasa akwai auto, akwai extract, akwai erase, akwai restore, akwai zoom. So kowanne kuma amfanin shi daban a cikin waɗannan abubuwan guda biyar da muka gani na ƙasa. Shi wannan auto ɗin idan kana so ka cire wani abu a jikin background na hotonka, to da ka taɓa shi ga wani cycle nan daga sama, akwai kuma abun nan wani layi wanda ya shiga yayi crossing. To in ka zo wannan cycle ɗin za ka diba duk inda ka taɓa shi da ka saita wannan abun da kake so ka cire kamar haka misali, to wannan abun zai cire kamar yadda muke gani haka. Duk inda ka je ka saita shi kowane irin abu ne, to duk wata kala ta irin wannan abun da ke wajen za ta cire gaba ɗaya. Kamar misali yanzu muna in kuka kula mun saita farin kala, to za ku ga, to kun gani dukkanin wani fari da ke wajen hatta rigar shi duka sun tafi. So idan kuma kana so ka dawo da kalo ɗin da ka cire, ma'ana ka cire wani abu by mistake baka so ka cire shi ba, kamar yanzu nan yadda dai muka gani har rigar shi ta taɓu. So abin da za ka yi daga nan sama akwai wani abun nan cycle amma kuma an yi mashi kibiya ta ɗan kalli ƙasa. To a tsakiyar shi za ku ga akwai wasu lambobi da ake sawa inda suna tafiya ne based on yadda background ɗinka yake tafiya. To da ka zo ka danna su haka, background ɗin da ka cire zai dawo kamar haka. Ga shi nan muna gani, bara mu ƙara dannawa. So kun ga gaba ɗaya background ɗinmu ya dawo. Shi kuma wannan erase ɗin shi ne wanda za ka yi amfani da manual. Ma'ana da shi ne za ka iya goge komai, duk abin da kake so ka goge da shi ne za ka yi amfani da hannunka ka goge komai kamar yadda muke gani. Ga shi haka, ga shi kamar haka, ga shi. So shi ma haka idan kana so, idan ka taɓa wani abu kamar misali yanzu kun ga na ɗaga hannuna a saman can inda na ce kibiya ɗin nan, za ku ga akwai alama ta 1, ma'ana cire hannun nan da na yi. To wannan background ɗin da na cire ya ba ni alamar number 1 kenan. Background ɗaya aka cire, aka yi erasing. To idan na ci gaba da gogewa haka misali, to sai na zo na taɓa wani abu na jikin shi kamar haka. So kun ga ya zama 2, ma'ana background 2 aka cire. To idan kamar yadda na taɓa fuskar shi hakan nan, kun ga ba za ta yiwu ba na bar ta haka, ina so ta dawo. Da kuma dukkanin abin da na goge nan wajen zan je na sake taɓa wajen haka. So kun ga fuskar ta dawo kuma abin da na goge nan wajen kusa da shi duka ya dawo. So idan bayan ka gama aikinka gaba ɗaya za ka danna next kamar haka. Duk wannan tallan idan sun baka talla za ka ga close a ƙasa ko a sama cancel, duk za ka iya amfani da shi domin ka yi skipping na wannan tallar da suka nuno ma. Ga next ɗinmu mun danna sun ba mu option na save image ko background. To duk wanda misali yanzu mu za mu yi saving image ɗinmu, ga shi a ce mun gama abun nan fitar da background ɗinmu gaba ɗaya, to za su baka option max resolution da kuma high resolution. So dukkanin wanda ka zaɓa ya yi.
So bara yanzu mu zaɓi max resolution. To kamar haka gashi yanzu mun fitar da background ɗinmu. Wannan shine. Ina fatar kowa zai fahimta ya kuma gane ya kuma iya yi da kansa da kallo ɗaya. Allah ya taimaka mana.